Allah ya sakawa alƙali Ibrahim Sarkiyola shine alƙalin da ya yanke wannan hukunci, kuma duk wanda suka bi kafafen yada bayanai sun ji bayanan da yayi cewa lalle ya yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abun mamaki, Abdul Jabbar ya miƙe yayi maganganu marasa daɗi kamar yadda ya saba, kuma ya bayyana wa duniya cewa baya neman sassauci ko miskala zarrace, kuma so yake a yanke wannan hukuncin da gaggawa akan shi. Tir da wannan jarumta, na rantse da Allah, kada Allah ya jarrabe mu da irin wannan jarumta. Jarumtar da za a zarge ka magana mafi yawa, malamai suka ce ko a ƙa'ida idan aka ce magana ta zama mutawatira, to malamai suna yarda da isa, ko hadisi ne aka ce mutawatiri ne to ya fi ƙarfin a ƙaryata shi. To kusan kaso ta 100 a cikin kaso 100, kaso 85 cikin waɗanda suke malamai ne na gaskiya sun tabbatar da laifuffukan da Abdul Jabbar ya aikata na cin mutuncin annabi da cin mutuncin sahabban manzon Allah. Ba ma tunanin cewa waɗannan malamai duk za su haɗu su zalunce shi, saboda yawansu ya kai a gaskata su. Yadda kowa ya fahimci karatun cewa lalle yadda wane ya fahimta haka wane ma ya fahimta, cikin kaso 100 kaso 85 haka suka fahimta, bai wuce kaso 10 zuwa 15 bane wanda suke goyon bayan ƙarya suke cewa ba haka abin yake ba. Ba zai ji yiwuwa duk su haɗu akan ɓata ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi yace la tajtami'u ummati ala dalala. Al'ummata ba ta haɗuwa akan ɓata. A ce nan ga dandazon jama'a sun yarda da kaza, kuma ku ƴan ƙiraru ku ce ba haka ba, kuma a samu su waɗancan masu yawan su suke kan ƙarya. Annabi Muhammadu yace Allah ba zai al'ummata wannan ba. In dai kaga ga dandazon jama'a sun yarda kaza, to kawai kaza din ne. Manzon Allah yace haka al'ummata za ta ci gaba da rayuwa. Saboda haka mafi yawancin waɗanda suka bi waɗannan matsalolin daga cikin malamai masu ilimi sun gamsu cewa Abdul Jabbar ya ci mutuncin Annabi Muhammadu